Allah ce ga wani misali an buga. Allah ce ku saurara ku ci. Innal ladhina tad'una min dunillah, Allah yace duk waɗanda kuke bauta kuke kiransu koma bayan Allah lan yakhluqu dhubaban. Allah yace dukkan su ba da su iya halittar kuda ba, wala wich ta ma'ulahu, ko da sun yi gungu don samar da kuda. Allah ce ku saurara ku ji wannan misali. Innal ladhina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah lan yakhluqu dhubaban. Allah ce ba za su iya halittar kuda ba, wala wich ta ma'ula, ko da sun haɗu don su halicce shi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, kuma inda kuda zai fauce wani abu a hannun ɗayansu, mangoro yake sha ko lemu, ya zo ya lakuci abin da ya lakuta, haka ne ko? Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce kuma bai sai je karɓo kayansa ba.